fi mai ganda bidin za a yi suyar waina sai an siyo tanda samu lawatun suna da yana sa a cikin baiti masoyi ne shi ma bai kaucewa akan saiti not center coordinator ne baya zuwa latti in ye himma burin sai samu ta akan titi sallami da wani jigawa ba ne babban in garma kasa ta ku arewan ta kwabi kwa dama sana dama Ibrahim Shema kana wasan ku kare shi naka sai yadda kace bada za a yi sai mu kore dan kuka birni kauye lema ta dake mu musami shin iska kabir ta ne mu tarakin na gaida ka kan daki in ka shirya fito mu baya na ka da yaki ka tayar babara na sokoto zan sa shi sai yi ne magana bayayin canjawa masoyi shaduka ina gane irin ka nagarta ne suke dauka namiji san mu talaka ku suka yi wasan barka kanan kusa a kasar nan ku ne da ake shakka imam salisu bari cantum ba saman durka anan yankin mu muddin kai magana na dauka bala muhammad kawara maza sun ga zain irin taka jama'ar bauchi ruwan koya ne za su yi obinka Yakubu dogara sifika miki shimbutane ne fatan canji na sa ku ka gale tafiyar wani kabiri jabirin dan kurna na kanan dabu darakta yiwu rarara baiki kafu mai bobo mun gano maganin kashe sauro bai wuce rambo me ya sanya na dau tsoho bidin akwai sabo yanzu kun yi kiran mun amsa dun mun ce oya kasa talaka da kasan kosa canji kan canji ne amsa kun ka ba sabulu ya bata mana kulliya lema bana ta dinke mu bar wasu baba a cikin kwan kasa shi